danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa shirye-shiryen da mun daura a cikin wannan channel Haske Rana Arewa 24 TV domin kawo muku irin shirye-shiryen nan sai ku mana like in kun ji daɗin wannan bidiyo. Mun gode. Nura Mustapha mutuwa ta ɗauke bawan Allah. Nura na manzon Allah. Duniyar Kano. A sama da sarkin iko ya fi murya Allah. Nura Mustapha waye masoyi na manzon Allah. Ya karimu Allah ɗaukaka batuna, alƙaharu jalla shiga lamarina, kai mai sanadi zama sanadina, ba mu kariya ya Allah ni da ahalina, samu a cikin cikin shugaban mu manzon Allah. Ya Allah, Rabbana salati kai wa wanda ya fi wanda na yi wa baiti sayyidi nazifi, wanda duk idan an ka taɓa shi na kan ji zafi. Nura Mustapha ya Rasulu kamar mayafi, masoyinka ne duniya ta shaida bawan Allah. Waƙar ta'aziyya zanna ɗan uwana, gare ni malami ne mai gyara adabina, ya so ne dan ina san Rasulu ɗan Amina. Gurbin ka nura ni babu mai mayar da shi a gona, samun kamar kaka ne wani sai dai nufi na sarki jalla. Ran jana'izar nura kowa yana ta kuka, al'umma maza har da mata an daina harka, tun anan na san nura alkhairin da ka shuka. Dukkanin mu kowa na fatan ya ta taka, ni ina yakini nura kai ka sade da manzon Allah. Ya Allah, ranar asabar nura ya jefa gina aiki, an kai ta nishaɗi bisa ƙaunar ma'aiki, har akai ta ɗaukar hoto cike da shauki. Ali na usarki har ma ya ɗanyi raki, lura da marmashin da kake yi a hoto kullum kake mana illa. Ya Allah,
washe gari da safi da nura akai jam'i sallar asuba jam'i baya yin karaɗi nura ya karatun ƙur'an suratun nisa'i nura ya zumunci da mutane kafin wafa'i nan ya ɗauki yaro ya kai shi makaranta. Allah da ya dawo gida nura alƙur'ani ya ɗauko yana ta kira matarsa na ta dako a ƙarshe nan ta bar shi tana so ta mika sako sanda mata dawo sai ta tarar ya soko ta ɗan taɓa shi malam kar da ka makaro don Allah. Anan ta gane cewa nura san jikinsa babu motsi sannan ta kira alhaji baba ya duba rintsi shi ya duba nura ya gane baya motsi haji baba ya yi ta salati marar kiyasi sannan ya sanar nura ya hijira ga sarki Allah. Allah ya Allah an wani rawanka an suturta shi da kama ko ina mutane ke ta kawowa da kaiwa kowa yana ta kokawa darakta ake yabawa lawal ahmad tun a farko ya rikicewa ahmad yan sadiq limanin kuka na rashin bawan Allah. Ko a makabarta kuka kowa yake yi kowa ka gan shi yau makabarta jikin shi ya yi sanyi duk muna ta alhini rashin masoyi wasu na fita ga wasu ko sai shiga suke yi wasu zaune sun kasa fita ni yau na ga ikon Allah. Allah ya Allah duniyar Kannywood.